labarai da dumudumin su. Kamar yadda muka dauki alwashin cewar da zarar labari ya samu zamu kawo muku shi cikin gaggawa, to a yau mun kawo muku labari ne akan su mr442 da mutane suke taradi din akan su an yanke musu hukunci. To gaskiyar magana ba haka bane, yanzu zamu sa muku gaskiyar maganar ku ji yadda abun ya kasance. Amma kafin mu sa muku, idan wannan shine shigan ka YouTube channel din mu na farko, ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna alaman kararrawa, yanda da zarar labari ya samu zai ishe ka cikin gaggawa. Yanzu zamu saka muku maganar kuɗi. Alhamdulillah, bayanai sun ƙara bayyana. Dan mutane guda 3 daga Niger din sun fito sun yi bayani akan kes din. Amma har yanzu akwai bayani ɗaya da suka kasa kuncewa. An ce ana tuhumar su da kawo takaddun boge. Shin takaddun suka je suka bugo na boge a waje ko kuma daga cikin gida suka bada cin hanci aka basu? Domin idan kun kula sun ce ai an gano ba 'yan ƙasa bane ba. Kun ga tunda an gano ba 'yan ƙasa bane, takaddun da suke dauke da su na ƙarya ne kenan. Maybe suna yin bincike akan takaddun ne har yanzu. Su a ainihin dokar Niger, ainihin dokar su ba sa buƙatar wai sai an ba da kuɗi kafin a yi a saurari ƙarar mutum ko kuma a shigar da shi ƙara, sai alƙali ya yanke hukunci tukunna za a san mene zai biyo baya. Sai kuma maganar miliyan 20 da aka ce wai za a bayar, har aka nemi rage aka mai da shi 10,000. To maganar gaskiya ba hukumar Niger ta buƙaci miliyan 20 din nan ba ko miliyan 10,000 nan ba. Maganar na ƙara zuwa na ƙara tabbatarwa inda na samu bayanin farko, sun ƙara tabbatar min da cewa wannan magana ta kunshi cin hanci da aka shirin a ba bulaba, amma kuma da aga magana ta tashi ta boom sai aka janye magana a gefe. Idan ba ku manta ba, su ne mutanen da suka ce min ma wai shu ne aka yi wa su 442 din. To kuma dai menene ne bayanin gaskiya dai shine wanda police suka saka, kuma na duba duka website din police din Niger din da kuma can immigration office din nasu, ni ban ga wannan bayanin ba. Maganan gaskiya dai, gaskiya mu ma kowa da kowa ya san da cewa dai su 442 din nan ba su kyauta ba abin da suka yi. Kuma at the same time ni ban ga laifin 'yan Niger da suka kama su ba. Kuma at the same time kuma 'yan Niger ku daina ganin wai mu ne muke zuwa muke rashin mutunci a ƙasar waje. Ba mu muke yi ba, wasu daga cikin da suke zuwa suke abin yake shafin mu. Ranar da aka hana 'yan Najeriya zuwa Dubai, na zo TikTok ina ta faman ihu cikin ɓacin rai. Gashi dai mu muna gefe muna bin doka, wasu suna shafa mana kashin kaji. Ko ba wai 'yan Najeriya bane, su 442 'yan uwana ne musulmai, don haka ina yi musu fata da addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kaɗe musu tsautsayi da asara.